أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أجل يقول الرجال الله سبحانه وتعالى wanda cikin neman shi da fadalar shi wata da kawo wannan safiya ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da 14 ga watan biyar shekara ta 2020. Allah cikin neman shi da yawon shi ya sake haɗa wannan masallaci mai albarka, masallacin juma'a jama'atu izalatul birra wa iqamatis sunna na garin Uku, anguwar Bala, domin ci gaba da karatun na tafsirin alqur'ani mai girma a cikin suratul an'am. A karatun da baya mun karanta wasu ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin abin da zai zo gaba, wato abin da zai faru daga bangaren Qurayshawa, ai wato mushrikai na nadama ko kuma neman barantar da aikinsu na shirka da suka yi ta yi da kirkirar ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce da sanu za su ce nan gaba kenan, wato daga sanda aka saukar da ayar, ai da Allah ya so da mu shirka ba, haka nan iyayen da su da kuma da mu haramta komai ba. Sai Allah ya sarrafi da cewa irin wannan abin da suka yi, to haka nan waɗanda suka gabace su su ma sun yi haka, amma ba su tsira ba, domin wato har sai da fushin Allah da azabar shi ya sauka a kansu suka ɗanɗani kuɗarsu. Sannan Allah ya ƙalubalance su da cewa idan akwai wani ilimi da suke da shi game da hakan, na cewa wato abin da suke yi ɗin nan Allah ya yarda da shi, to su zo da ilimi, su zo da wata hujja. Allah ya ce ba abin da suke bi sai dai zato, ma'ana mummunar aƙida wacce ba ta gino a kan komai ba na ilimi. kuma abin suke sai ƙarya. Sannan sai Allah ya ce wa Annabi shi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu wato hujja wacce take ta kuri, wacce babu wani da yake da ta cewa bayanta, ita ce wato hujja ce ta Allah shi kadai akan bayan shi, babu wanda zai samu abin cewa akan Allah ranar tashin alkiyama ko a duniya. Amma da Allah ya so da ya shirya da mutane dukkaninsu, Allah ya sake kalubalantarsu da cewa ku taho da dukkanin shaidu wanda suke shaida cewa abubuwan da kuka haramta Allah ya haramta su. Sai Allah ya ba Annabi labarin cewa zai yi kwace su zo, sai su zo da su, domin mun san cewa Yahudawa suna nan a gefen su suke zuwa su tambaya, sai su faɗa musu abin da ba daidai ba su haɗince su. To kaddara ma da za su zo da shaidun su ce sun shaida, to fala ta sha ma'amun, kada ka shaida tare da su domin shaidar zurni. Sannan kada ka bi soye-soyen zukatan mutanen da ga laifukan su manya-manya guda uku wanda kowannen su ya kai ya sa mutum ya dawwama a wuta. Na farko, sun karyata ayoyin Allah, wato sun karyata manzannin Allah. Na biyu, ba sa imani da lahira. Na uku, wato sun kullum cikin daidaita Allah suke da halittun shi, ma'ana shirka. To bayan wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya yi da wasu ayoyi masu girma, masu daraja, waɗanda suke isar ɗauke da saƙonni na gaskiya wanda ya zo daga wahayi ba wai daga molanka ba, saɓanin yadda su suke hukunci da ka a wannan wahayi ne. Waɗansu ayoyi guda uku da Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa, man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammadin allati alaiha khatamu falyaqra qawluhu ta'ala. Sai ya ambaci waɗannan ayoyi, wato duk wanda yake so ya ga wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce Annabi ya mata stamp, ma'ana ya yarda da wannan wasiyar akan tarihin duniya, to ya karanta waɗannan ayoyi da za mu karanta ya ji ma'anoninsu. Suna ɗauke da saƙonni masu yawa. To abin
abin da ya faru shi ne ma'ana Allah subhanahu wata'ala a wannan ayoyin da za mu karanta kamar yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad ka gaya waɗannan mushrikan waɗanda suke bauta wa wani Allah suke haramta abin da Allah ya azarta su na halal suke kashe ‘ya'yansu wai saboda tsoron talauci ko kuma tsoron abin kunya da abin da shaidanu suke ƙawata musu a ransu to ka ce musu ku taho zan karanta muku abin da Allah ya haramta muku in kissanta muku shi ba wai da ka ba a da wahayi kuma da ilimi daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. الله يقول كتبس يا محمد تعالوا كتبوا أتل ما حرم ربكم عليكم zan karanta muku abin da ubangijinku ya haramta muku ba wai abin da ku kuka haramta wa kanku babu dalili ba a nan ni zan karanta muku wahayi zan karanta muku alqur'ani zan karanta muku abin da Allah ya saukar min wanda yake bayani game da abin da Allah ya haramta muku na farko Allah tushriku bihi shay'a shine kada ku yi shi tarayya da komai kada ku yi shi shirka da komai ku bauta mishi shi kadai ma'ana wannan shine haƙƙi na farko kuma shine mafi girman haƙƙoƙi duka za mu dawo kan shi domin fada a bayani insha Allah. wa bilwalidayni ihsana iyaye kuma Allah yana muku wasiya da kyautata musu yana umurtan ku da kyautata wa iyaye wato haƙƙi na biyu bayan haƙƙin Allah da manzon shi to babu wanda yake girman haƙoƙin iyaye na musu biyayya da nisantar abin da ba sa so wanda za mu zo insha Allah da ƙarin bayani akan wannan bayan yi ayar a jumlace. Sannan ya ce wala taqtulu awladakum min imlaqin kada ku kashe ƴaƴayenku saboda tsoron talaucin da kuke ciki nahnu narzuqukum wa iyyahum mu muke azurta ku kuma haka nan mu muke azurta su kenan dan ka yi ƴaƴa arzikin su ba a hannunka yake ba kamar yadda arzikinka ma ba a hannunka yake ba arzikinka yana hannun Allah to su ma haka nan bayan Allah ne arzikin su na hannun Allah saboda haka duk wanda Allah ya baka to zai baka shi tare da abin da zai ci sai dai in ka zauna ba noma ba saboda haka kada tsoron talauci da kuke ciki ya sa ku rika kashe ƴaƴayenku wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana kada ku kusanci alfasha wanda ya bayyana daga ciki da wanda ya buya in ga baya can wato ma'anan ma zahara minha wa ma batana wasu sun ce zinan koye da zinan bayyane amma gaba ɗaya abin da yake iya shiga cikin alfasha da sabon Allah ya shiga cikin wannan Allah yana hani gare shi wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq kuma kada ku kashe rai da Allah ya haramta kashewa illa bil haqq sai da gaskiya ma'ana sai da haƙƙi da ya cancanci a kashe ta domin shi kamar yadda za mu ji wato ƙarin bayani wasu haƙoƙi ne suke halatta a kashe rai Allah ya ce ranar waɗannan maganganun da kuka ji da umarni da hani wasafin bihi ubangijinku ya yi muku wasiya da su na cewa ku bi su ku aikata umarni ku nisanci hani daga cikinsu la'allakum taqulun saboda ku samu hankali ku zama masu hankali masu fahimta ku fahimci hukuncen Allah kuma ku aiki da su wannan ayar ta kunshi
hukunce-hukunce da yawa. Na farko daga cikinsu akwai haramta shirka wanda yana tare da umarni da yin tauhidi. Duk sanda aka ce karka yi shirka to an ce ka yi tauhidi. Wannan shi ne haƙƙi na farko kuma mafi girma. Sannan yana ƙunshe da umarni da biyayya ga iyaye. Duk sanda aka ce ka yi biyayya ga iyaye to an hana ka saba musu. Sannan abu na uku an hana kashe rai. Kashe rai a nan ya kasu kashe biyu, ko dai a kashe ‘ya'ya a wato saboda gudun talauci, ko kuma haka kawai ta'addanci a kashe mutum ba tare da wani haƙƙi ba. Sannan Allah ya hana kusantan alfasha, ba wai aikata shi ba kawai, kusantan shi na filin shi da na ɓoye. Duk waɗannan Allah ya ce wato wasiya yake mana da su, idan muka bi su muka aiki da su za mu zama masu hankali. Haƙƙi na farko shi ne Allah ta shirku bihi shay'a, kada ku yi wa Allah shirka da komai. Wannan shi ne haƙƙi mafi girma daga cikin haƙƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi. Shi yasa shi ne abu na farko da mutum zai kyautata ya zama ya shiga musulunci. Sannan shi ne abu na ƙarshe da in mutum na tare da shi sanda zai bar duniya zai tabbata a musulmi. Don mutum ya fara da shi bai ƙare da shi ba ya yi asara. To haka nan kuma duk abin da mutum yake yi matuƙar babu shi to bai zama musulmi ba. Duk sallan mutum, duk azumin shi, duk ciyarwar shi, duk abin da zai yi to baya zama musulmi sai ya furta la ilaha illallah muhammadu rasulullah, yana mai itikadi kuma yana mai ikrari kuma yana mai aiki da abin da suka hukunta. Shi yasa wannan dalilai da yawa sun zo a cikin alkur'ani da sunna waɗanda suke nuna girman wannan al'amari da cewa shi ne abu na farko kuma mafi muhimmanci. Shi yasa ibn al-qayyim a cikin littafin shi Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad ya kawo magana gamammiya game da abin da ya shafi wannan haƙƙi na tauhidi da kadaita Allah. Yake cewa wato tauhidi ma'ana wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah kalimatun qamat biha al-ardu was samawat. Yace wannan kalma ce da ita sammai da ƙasa suka tsaya. Mana Allah ya halicci sammai da ƙasa saboda tauhidi. Wa khuliqat li ajliha jami'ul makhluqat. A sanadin tauhidi aka halicci dukkan abin halitta. Wa biha arsala Allah ta'ala rusulahu. Da tauhidi Allah ya aiko manzannin shi duka. Wa anzala kutubahu, ya saukar da littattafan shi gaba daya. Wa shara'a shara'i'ahu, ya shar'anta dukkan shari'o'in shi saboda tauhidi. Wa li ajliha musibatul mawazin. A sanadin tauhidi za a sanya mizani don auna ayyukan bayi. Wa wudi'atil dawawin, sannan aka ajiye dukkan littattafai da ake rubuta ayyukan bayi. Wa qama suqul jannati wan nar, wato da tauhidi ake cin kasuwan aljanna. Sannan idan mutum ya rasa tauhidi ne za a ci kasuwa a kan shi a wuta. Wa biha inqasamatil fariqatu ila al-mu'minina wal kuffar. A sanadin tauhidi aka samu karkasuwan mutane guda biyu, wasu mu'minai wasu kafirai. Wal abrar wal fujjar, wasu masu bin Allah wasu kuma fajirai. Fa hiya mansha'ul khalqi wal amr. Tauhidi shine mafarin halitta da umarni wa thawab wal iqab. Duk abin da za a yi na bada lada akan tauhidi ne, duk abin da za a yi na hukuma da azaba akan tauhidi ne. Wa hiya al-haqqu alladhi khuliqat lahu khaliqa. Ita ce haƙƙin da aka halicci halittu domin ta. Wa anha wa an huquqiha su'alu wa hisabu. Akan ta za a yi tambaya ranar tashin alkiyama, kuma akan ta za a yi hisabi. Wa alaiha yaqa'u thawab wal iqab, akan ta za a bada lada ko hukuma bayan hisabi. Wa alaiha nusibatul qibla, akan tauhidi aka sanya al-qibla inda za a fuskanta a yi sallah ko a yi ibada. Wa anha wa an huquqiha su'alu wal hisab, akanta da haƙoƙinta za a yi tambaya da hisabi. Wa alaiha yawwa ya ce wa alaiha usisatul milla, addinin musulunci akan tauhidi gaba ɗaya aka gina shi. To da kan mutum baya da tauhidi to sunan shi a musulunci, wato shi a musulunci mai suna ne amma ba shi da haƙiƙa, ba shi da tushe.
ولأجلها جبلت سيوف الجهاد أسبب التوحيد أكزار تقضي ومن جهاد وهي حق الله على جميع العباد عبيد شيء حق الله أكن دكان باي فهي كلمة الإسلام إن كان كلمة مسلمة توحيد ومفتاح دار السلام سنة شيء مبوء جدا أمس واتو الجنة مبوء الجنة شيء توحيد وعنها يسأل الأولون والآخرون أكن توحيد ذات بين فرقود لكرشي فلا تزول قدم العبد بين يدي الله إذا بغنبا وعدامي ولا سبشي بعد الله حتى يسأل عن مسألتين حسيان تنبيشي بمدى مسألة إبابين ماذا كنتم تعبدون ذا تنبيشي ليكوك كسنشي كنا بوتاوا tambaya ta biyu wa ma za a zartun mursali wani ansa kuka ba wa manzanni da suka zo muku ya ce fa jawabin kula tambaya ta farko ansanta zai zama ne bi tahqiqi la ilaha illallah da tahqiqin kalmar shahada ma'rifatan ya zama mutum ya santa wa iqraran ya tabbatar da ita wa amalan kuma ya aiki da ita to ya ci tambayar farko saura ta biyu wa jawabu thaniya ansar tambaya ta biyu bi tahqiqi anna muhammadar rasulullah da taqiqin cewa lalle annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ma'rifatan ya san manzon Allah wa iqraran ya tabbatar da manzancin shi wa qiyadan ya sallama ya biyu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ta'atan ya zama mai shida wannan shine wato magana ibn al-qayyim shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Anas bin Malik ya rawaito hadisi daga Mu'adh bin Jabal inda yake bayanin cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauke shi akan jaki suna tafiya tare wato ya goye shi akan jaki sai Annabi ya kira shi ya ce ya Mu'adh sai Mu'adh ya amsa ya ce labbaika ya rasulullahi wa sa'adai ya sake kiran shi haka har sau uku sannan sai ya kira shi ya ce a tadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah shin ka san me haƙƙin Allah akan bayi ko me haƙƙin bayi akan Allah idan suka ba da haƙƙin shi ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin bayi haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta mishi shi kadai kada su mishi tarayya da komai haƙƙin bayi akan Allah kuma idan sun yi tauhidi shine ba zai azabtar da su ba har mu'azu yake cewa ya ma'aikin Allah wannan magana ba zan yi mutane albishir ba nabi ya ce a karka musu albishir za su sakalce ba sun ji wannan za su ce to shikenan matukar kuma yi tauhidi ba za a azabtar da ni ba to shikenan sai mutane su zama sun shiga sakalci har kuma su fada cikin fushin Allah saboda haka mu'adh jabal bai ba da wannan hadisin ba sai da ya zo mutuwa yana kan shimfiɗar shi ta mutuwa kafin ya mutu ya ba da wannan hadisin abubuwa da yawa da suke nuna muhimmancin tauhidi daga cikin wato ayoyin alƙur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai daga cikin kasancewa tun kafin Allah ya halicce mu ya ɗauki alƙawari tsakanin da shi akan cewa za mu yi tauhidi kamar yadda zuwa cikin suratul a'raf wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. Allah ya ɗauki alƙawari da cewa za mu bauta mishi shi kadai tun muna wato alamu farri tun ba mu zama mutane ba kafin ma Allah ya halicce wanda babu wani abin da Allah ya ɗauki alƙawari tsakanin shi da bayi a kan shi kuma bayan tauhidi a irin wannan matakin sannan muhimmancin tauhidi yana ƙara bayyana ta yadda dukkan jerin surorin alkur'ani umarni na farko da Allah ya fara yi ya yi umarni da tauhidi haka nan hani na farko da Allah ya fara yi ya yi hani ne game da kishiyar tauhidi wato shirka. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum ya ku mutane ku bauta wa ubangiji ma'ana ku yi tauhidi ku bauta mishi shi kadai alladhi
الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون سيتي الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج من الثمرات رزقا لكم سيتي فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون كما سبب هذا tun da shi ya halicce ya halitta ku duk abin da kuke jin daɗi da shi to saboda haka kada ku sanya mishi kishiyoyi alhali kun san shi kaɗai ya yi aikin shi saboda munin shirka wato da girman shirka a cikin sabon Allah hatta dabbobi da abubuwan da ba su da rai suna kyamar shirka kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin alhuda Allah ya ce fa makatha ghayra ba'in fa qala akhadtu bima lam tuhit bihi wajituka min sab'in bi naba'in yaqin lokacin da Annabi Sulaiman ya ta yawo yana dubawa yana rangani a cikin tsuntsaye sai bai ga alhuda ba sai alƙawari na azabtar da shi idan bai zo da hujja ba to bayan wani ɗan lokaci sai ga shi ya dawo sai ya ce mishi na zo maka da wani wato faƙara hattu bi malam tuhibbi na gano wani abu na ilimi da baka san shi ba wajituka min sab'in bi naba'in yaqin na zo maka daga mutanen saba'i da wani labari da yaqin inni wajadtu imra'atan tamliku na tarar da su mace ce jagorarsu wa utiyat min kulli shay'in an bata komai an bata na duniya na jin daɗi ga mulki ga arziki ga mabiya amma ba abin da take da shi saboda mushrika ce walaha arshun azim tana da wani irin gadon sarauta mai girma yace wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah na tarar da ita da mutanenta suna yi wa rana sujjada kuma bayan Allah karmanta sun ne ke ba da rahoto yana nuna murin aikinsu kuma sai bai fara da bayanin irin ni'ima da Allah ya mata amma sai nuna cewa ni'imar ta banza ce don Allah ba ka duniya duk yadda ta kai idan har bai ba ka imani da tauhidi ba to aikin banza ne shi yasa duniya da a ce ta kai dukkan sauro a wurin Allah da ba zai ba wa kafiri a cikin ta koda ta kwada zuwa ɗaya ba to amma da yake duniya a barban za ce ba ta da wani kima shi yasa ma aka kira ta duniya kaskantacciya to don haka don mutum ya same ta ba abin da ya samu matuƙar bai zama mumini ba shi yasa sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu a'malahum shaytan ya kawata musu ayyukansu na shirka suna yi suna ganin kamar daidai suke fasaddahu an sabil ya tushe su daga gane hanya fahim la ya taru saboda haka ba sa shiriya Allah ya sujudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim alhuda da sunsu amma yana maganar tauhidi yana nuna muni da illar shirka to idan ka samu mutum shi kuma yana shirka har yana goya mata baya to kaga alhuda ya fi shi shi yasa Allah ya ce ilmin illa kal an'ami bal hum adallu su mushrikai ba komai bane face dabbobin ba irin na gida ba dabban jeji da wacce in ta ganka za ta gudu saboda tana tsoron karka kashe ta dabban gida wacce ta fi kowa wauta ta fi kowace dabba wauta a kama uwata a yanka tana da kuma ta je kiwo ta dawo a kama ƙanwata a yanka tana da kuma ta je kiwo ta dawo har da za a yanka ta ita ba ta jin komai saboda wauta haka za a yanka ta to Allah ya ce in illa kal an'ami bal hum adall wato ma in ka ce kamar dabbobi ni'ima suke kamar baka yi wa dabbobi adalci ba Allah ya ce bal hum adall kai sun fi dabbobi ma bata haka nan Allah ba mu labari game da sanda aka jingina mishi da aka ce yana da da abin da ya faru da duwatsu da sammai da ƙasa duka Allah ya ce takadu samawati wa tafaqqarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada sammai sun kusa su kekkece su dare su faɗo ƙasa ta dare ta rubuce duwatsu su kakkare su faɗo masu tsayi kawai don an danganta wa mai rahama ɗa
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. saboda haka dukkan wani abu da Allah ya aiko manzanni da shi na attaura da injila da zabura da sufi ibrahim da musa da alkur'ani da bayan shi abin da ya kunsa tauhidi ne farko zuwa ƙarshe, kamar yadda ibn qayyim yake cewa qur'ani da bayan shi tauhidi ne. ta ko ina ka duba aya a qur'ani tauhidi ayar ke karantarwa. ta yaya yace qur'ani ko dai ka samu ana ba da labari game da Allah da sunayen shi da sifofin shi da ayyukan shi, wannan shi ne tauhidul ilmi al-khabari, shi ne tauhidul ma'rifat wal ithbat. ko kuma ana kira zuwa ga bautan Allah shi kadai, wannan da kuma nisantar dukkan bautan abin da ba Allah ba, wannan shi ne tauhidi na uluhiyya. ko kuma ka samu an yi umarni da hannu, ana so a ce wato dole ku yi wa Allah da'a kuma dole ku nisanci abin da Allah ya hana. to wannan su ne haƙoƙin tauhidi, abubuwan da suke kammala tauhidi kenan. shi yasa bayan mutum ya yi imani da Allah shi kadai baya shirka, to ana so ya ci gaba da sallah da azumi da zakka da sauransu. wannan shi zai kammala tauhidin shi ta zama cikakke. ko kuma ayoyin alƙur'ani ko kuma ka samu labarin ne game da abin da Allah ya yi na karramawa ga annabawan shi da mabiyansu masu yi shi da'a, da abin da ya musu na sakamako a duniya da kuma abin da zai musu a lahira. wannan shi ne sakamakon tauhidi kenan. wannan labarin an ba ka ga abin da Allah ya yi wa manzanni, ga abin da Allah ya yi wa mabiyansu, abu mai daɗi abu mai kyau, to sakamakon tauhidi ake baka labari. ko kuma ya baka labari game da mushrikai, abin da ya musu a duniya na kaskantarwa da azabtarwa da abin da zai same su ranar tashin alkiyama, to nan ma ana baka labari ne na sakamakon wanda ya ba tauhidi. saboda haka duk qur'ani daga farkon shi har ƙarshe akan tauhidi yake magana. saboda haka Allah ya ce قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. wannan shi ne haƙi na farko. Allah ya ce kada a yi mishi tarayya da komai, sai ce wa bil walidayni ihsana. sannan da iyaye kuma Allah yana mana wasiya da kyautata musu. Allah subhanahu wataala sau da yawa a cikin alqur'ani yakan hada tsakanin haƙƙin shi da haƙƙin iyaye, wanda yana nuna muhimmanci da girman iyaye da kuma girman haƙƙinsu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul baqara وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل سيتي ألا تعبدوا إلا الله وبالوالدين إحسانا. هكذا أتكلم سورة النساء آية الحقوق العشرة يتي واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. هكذا سورة الأنعام آية وكيتكي قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. هكذا سورة الإسراء Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, har zuwa ƙarshen bayani game da haƙoƙinsu. haka nan a cikin suratul Luqman Allah ya ce wa wasaina al-insana bi walidayhi ihsana hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. sai ce an ishkur li wa liwalidayka, ka yi shukura ka gode mu kuma ka gode wa iyayenka. to wannan duka haka nan ayar cikin suratu al-ahqaf wa wasaina al-insana bi walidayhi husna. to wannan duka suna nuna girman haƙƙi ne na iyaye. saboda haka Allah subhanahu wataala ya yi umarni da kyautata musu, kai ko da ba musulmai bane, sai dai kawai Allah bai yarda kai musu da'a cikin abin da yake haƙƙin shi ba. lallai suna da girman haƙƙi, amma haƙƙin Allah ya fi nasu. idan suka umarce ka da abin da yake ba saɓon Allah bane, to wajibi ne kai musu da'a ko da ba musulmai bane. kaddara iyayen mutum biyu duka mushrikai ne ko kafirai, to idan suka umarce su da wani abu wanda yake na al'amuran duniya, al'amuran rayuwa,
duk wahalar wannan abu sai ya yi musu biyayya matuƙar zai iya. Idan ba zai iya ba kuma ya gaya musu magana mai kyau, ya nemi sassauta ya nemi afuwarsu da rangwamensu. Amma duk sanda suka nemi ya yi wani abu wanda yake sabon Allah ne, to nan kan la sam'a wa la ta'a, ba zai ji ba ba zai yi biyayya ba, bal sai dai ma ya musu nasiha, kamar yadda Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuṭi'huma. Idan suka nace maka akan cewa sai ka yi min shirka ko kuma ka aikata wani abin da baka da ilimi akan shi, wato wanda yake sabon Allah ne, to fala tuṭi'huma, kada kai musu da'a. Amma duk da an ce karka yi musu da'a ba an ce kai musu rashin kunya ba. Yace wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, ka rayu da su ka abuce su a duniya da kyautatawa. wa tabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Abdullahi dan Mas'ud ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yace ayyul amali afdalu, wanne ne daga cikin aiki yafi falala a wurin Allah? Qala sai Annabi yace as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Qultu thumma ayyu, yace sannan yace sai wanne kuma? Qala yace birrul walidayn, biyayya ga iyaye. Saboda girman biyayya ga iyaye, hatta jihadi wanda yake wato jihadi da za a rubuta mutum ko kuma a ce mutum yana so ya je jihadi, to ba ya je ba sai da yadda su. Wani yanzu ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a rubuta shi cikin masu zuwa jihadi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hayyu walidak, iyayenka biyu suna da rai? Ya ce fa fihi ma fajahi, tafi ka je ka yi jihadi wurin kyautata musu da neman yardansu. Abinda za ka samu a wurin jihadi na lada za ka samu idan ka yi jihadi wurin kyautata musu. Saboda haka babu wani abin da ya fi sa mutum ya zama mai albarka bayan tauhidi da biyayya ga Allah, irin biyayya ga iyaye da kyautata musu. Duk sanda ya zama mai kyautata wa iyayen shi, to Allah ya sanya mishi albarka a rayuwar shi, ya kare shi kuma daga abinki. Sannan babu wani zunubi da ake saurin kama mutum tun a duniya kafin ma ya je lahira irin zunubin saba wa iyaye. Duk sanda mutum ya zama yana saba wa iyayen shi, yana sa su a bakin ciki, yana sa su a damuwa, to ba a jiran wai sai ya je lahira kafin a kama shi. Galibi yana duniya yake fara shiga matsala. Duniya duk faɗinta nan sai ta yi mishi kunci, duk arzikin shi sai ya ji ba shi da wadata, duk abin da yake gani na kwanciyar hankali ba shi da kwanciyar hankali, yana cikin tsoro saboda ya saba wa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya girmama a wurin shi. Yadda suka haife ka, burinsu shine ka girma, burinsu shine ka zama wani abu na alkhairi, ba su da wani buri sama da haka. Kai kuma san da ka girma, ka burin ka shine ku rabu lafiya. Suna Allah Allah ka girma, kai kana Allah Allah su mutu ba tare da ka samu matsala ba. Shi yasa kullum addu'ar ka shine Allah ya raba ku lafiya, su kuma addu'ar su ita ce Allah ya raya ka. Saboda ka son ka ga iyaye baya daidai da son su gare ka. Shi yasa idan suka maka addu'an alkhairi, zai zama daga zuciyar ce can ciki, babu wani mujamala, babu wani haɗinci, babu munafurci, kai tsaye zai isa gare ka zuwa wato Allah zai karba. To haka nan kuma idan suka maka mummunar addu'a, to daga zuciyar ce, domin wanda yake son ka irin wannan son ba zai iya buɗan baki ya maka mummunar addu'a ba, sai dai abin da kai ya kai. Shi yasa wani in ya faɗi aibin ka sai su ji haushin shi, ko da kana da aibi. To idan aka kai da su ne suke iya buɗan baki su faɗi aibin ka, to alherin ka ya ƙare. Ba abin da ya rage maka sai tauhidi. Idan ka mutu ya zama za ka azabtu, watakila in ba Allah na ka aikin rahama ba, ya zama za ka azabtu na tsawon lokaci a fursunan wato wuta kafin shiga aljanna. Abdullahi dan Umar ya ga wani mutum yana ɗauke da mahaifiyar shi a wuya, yana zagayawa da ita ɗakin Kaaba.
sai ya tambayi Abdullahi da Umar bayan ya gama ya ce yanzu na biya wani daga cikin haƙoƙinta, wato daga Yaman ya ɗauko ta aka ya kawo ta har Makka, sannan a Makka duk inda za a je shi yake ɗaukanta. Abdullahi da Umar ya ce ko kaza da kaza, ma'ana misali ya ambaci abu da ya shafi naƙuda ko na abu daga ciki baka biya ko da ɗaya bisa goma abin da ta sha bana wahalar haihuwarka, saboda ta haife ka tana nan ƙafa ɗaya na barzahu ɗaya na duniya. Kai kana girma, damuwanka iyalanka, damuwanka matarka, damuwarka ƴaƴanka. Ka gina mata gida gida sai ka gina naka gida ya yi kyau, ko ka gina naka mabulan ka barta a cikin laka. Gidanka da wuta, gidanta ba wuta. Ko kuma sai ka gama wa iyalanka sutura da kayan sallah sannan ka yi mata, da sauran dai irin abubuwan da suke nuna cewa wato son ka gare su ba so bane na gaskiya, son su gare ka shi ne hakikanin so. Saboda haka wajibi ne mu zama masu wa iyayen da biyayya, suna da rai haka nan bayan sun mutu. A suna da rai mu kyautata musu, mu yi ƙoƙarin mu gaban dadada musu, mu yi ƙoƙari mu gaban ba mu munana musu ba, mu yi iya abin da za mu komi tashin shi mu ga cewa mu kyautata musu da gwargwaron abin da Allah ya ba mu iko da dama. Idan sun mutu kuma mu yawaita musu addu'a, mu yawaita yin ayyukan alkhairi da fatan Allah ya kai musu ladan, tun da iyayen ne da Allah ya ce wa Allah salil insani illa ma sa'a, mutum baya da komai sai abin da yayi na aikin shi. To mu dinnan aikin iyayen ne, saboda haka komai kai na alkhairi za a kai musu ladan matukar sun yi wato tarbiyyar ka akan wannan aiki. To ka yawaita sallah saboda iyayenka su yawaita samun alat na credit na lada suna kabarin su. Ka yawaita sadaka, in kai sadaka naka ka kokari ka ga kayi musu suma da sauran ayyuka na alkhairi. Wannan wato ɗaya ne daga cikin wasiyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin wannan aya. Allah ya ce wala taqtulu awladakum min imlaq, kada ku kashe ƴaƴayenku saboda tsoron talauci. Anan aka ce min imlaq ai min faqrin halla bikum, saboda talaucin da kuke ciki. A cikin suratul Isra'i Allah ya ce khashyata imlaq, saboda tsoron talauci da zai zo gaba. Wato yanzu ma yana cikin wadata, amma saboda tsoron talauci zai kashe ƴaƴan shi, talaucin da bai zo ba. To duka Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, saboda ba mu muke da arzikin, ba mu muke azurta kanmu ko ballantana mu zama mu da za mu azurta su. Wanda yake azurta mu da azurta su, arzikin shi ba shi da iyaka, kuma shi ne aljawabu alkarim, mai kyauta mai karinci. Saboda haka baya ɗauro kuma baya hana bayan shi abin da yake da shi. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, a can kuma nahnu narzuquhum wa iyyakum. Haka nan wala taqrabu al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan, sai Allah ya ce kada a kusanta. Kusanci dukkan wani abu na haramun to kusantan shi aka hana, ba wai aikata shi ba ma tukun. Amma abin da yake na halal to shi ne ake so ka je gare shi kar ka tsallake shi. Shi yasa malamai suna cewa hududullahi kala biyu, al-hududul muharrama wal hududul mubaha. Hududul muharrama cewa Allah yake kara kusanta, yace tilka hududullahi fala taqrabuha a cikin ayar itikafi. Amma abin da ya shafi halal kamar yadda zuwa ayar saki, Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Waɗannan iyakoki ne na Allah, kar ku tsallake su. Halal ana so ka tsaya iya inda yake, kar ka tsallaka ka shiga da haram. Haram kuma ana so daga nesa, kar ma ka zo inda za ka rika hangen shi. Shi yasa nan Allah ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. A cikin suratul Isra'i Allah ya ce wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. To haka nan duka wuraren da abubuwa da Allah ya haramta baya so a kusance su, saboda idan ka kusance su to za ka iya aukawa ciki.
wala taqtulun nafsan allati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe ran da Allah ya haramta kashewa sai da haƙƙi. Kisan kai zunubi ne da Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi, wato al'amarin shi ya girmama yadda ba a zato ba a tsammani, domin babu wani zunubin da Allah subhanahu wata'ala ya wato ba da hukunce-hukuncen shi har kamar ya yi kama da mutum ya yi shirka irin kisan kai da riba. Irin kisan kai da riba a cikin suratul nisa'i Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin har zuwa ƙarshe. To sai Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mu'mini da gangan fa jazaohu jahannam, sakamakon shi shine shiga jahannama ba a gama ba, khalidan fiha, yana mai dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu alayhi, kuma Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya nisantar da shi, ya kore shi daga rahama, ma'ana ya tsine mishi. Wa a'adda lahu azaban azima, kuma ya mishi tanadin azaba mai girma. Babu wani zunubin da aka rattaba irin waɗannan sakamako munana masu girma ga wanda ya yi shi irin kisan kai. A ce sakamakon mutum jahannama, ai kuwa iya wannan aka tsaya, ya kamata mai hankali ya nisanci kisan kai. Sannan a ce khalidan fiha, in ya shiga zai dawwama a ciki. Malamai suka ce in jazabullahu, in har Allah ya yi mishi hukunci da abin da ya cancanta, to hukuncin shi kenan ya dawwama a cikin wuta. Saboda duk wanda ya yi kisan kai, to babu tubar da zai yi a duniya Allah ya karba, dole sai an yi hisabi ranar tashin alkiyama. Saboda daga zaran ka kashe mutum, to ka ɗauki haƙƙin shi da haƙƙin dangin shi da haƙƙin mutane musulmi ɗan uwan shi, haka nan ka ɗauki kuma haƙƙin Allah. Haƙƙin Allah ya hana ka aikata, to nan za ka iya cewa astaghfirullah, Allah ya ce na yafe maka. To haƙƙin musulmin duniya kuma za ka iya bin su ɗaya bayan ɗaya ka ce na kashe muku ɗan uwa wane, ku yafe min, kowa ya yafe maka ba. Inda za ka ƙarasa rayuwarka kar kana bibiyan musulmi ɗaya bayan ɗaya, kai ko da a gidan rediyo kake faɗa ana cewa an yafe, to sai ka mutu adadin da basu ji ba sun fi adadin da suka ji. Haka nan dangin shi kawo musu asarar ɗaruwa, ba kowa ne daga cikinsu zai iya yafe maka ba, kuma kisa musamman na ganganci. To shi wanda ka kashe ɗin, duk ƙoƙarinka ba za ka iya cewa ya yafe maka ba, don ya riga ya mutu. To kaga kenan da mu kaddara cewa duk duniya za su je su gane kuma su yafe maka, dangin shi su je su gane kuma su yafe maka, to dole sai an tashe ku ranar tashin alƙiyama an muku hisabi. Babu yadda za a yi ka samu gafara da wankuwa na zunubin kisan kai sai an je lahira. To idan aka je lahira kuma kowa ta kan shi yake yi, yana da zunuban nashi shi ma dama taro, sannan ga shi ka kashe shi, yana ganin wuta, wanda yana ganin aljanna da nisa, sannan a ce ya yafe maka. Ai dole sai an kwashe ladanka an bashi. Idan baka gama biya ba, sai a kwaso zunubin shi a labta maka, sannan in ya samu tsira ya shiga aljanna, kai kuma a tura ka wuta. To shi yasa malamai suka ce in har Allah ya mutum sakamako da abin da ya cancanta na hukuma, sakamakon kisan kai shi ne da dawwama a cikin wuta. Yaya za ka kashe ran da ba kai kana da ba tare da izini ba da umarni ko kuma da yarda na Allah subhanahu wa ta'ala? Duba neman ɗakin kaba, amma annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Abdullahi da Umar ko wani shi yake wato dawafi, yake cewa duk girman wannan ɗakin rabin ya fi shi, bal ba wani yaron nan ba. Annabi ya ce da zawalul duniya ahwanu inda Allah min qatli nafsin mu'mina aw kama qala.
duniyar nan gaba ɗaya ta rubuce ta watsa ya fi sauki a wurin Allah akan a ce an kashe rai ne. To amma a yau yanzu kisan kai ya zama wani abin alfahari, mutum ya kashe mutum kuma ya ci gaba da yawo a gari. Yanzu dai a wannan garin namu na kuma sai a ji labarin mutum ya yi faɗa da wani, ya soke shi ko ya sare shi ya kashe shi, sai a ji a binne wanda aka kashe, wanda ya yi kisan ya ci gaba da yawo a gari yana tunkawar shi, bal ya fi ma sauran mutane izza, saboda tsoron shi ma ake ji, don yana jin cewa ko magana ta mishi wacce ba ta mishi ba zai iya ɗin kai kashe, kuma ya kashe banza. To ya Allah ba zai jarrabe mu ba a kashe mumini haka da gangan, sannan Allah subhanahu wata'ala ya bar sauran mutane cikin aminci da kwanciyar hankali? Wallahi dole mu shiga jarrabawa. Shugabanni suna gani wani lokaci su ɗin ne ma haka ne ɗaukar mataki suke shiga su hana, saboda yaransu ne ke yi a siyasance, ko kuma ɗan wani babban ne a gari, don haka wani babban zai shiga ya hana. To don haka dole mu ta shiga cikin jarrabawoyi waɗanda ba su da iyaka. Allah ya ce wala taqtulul nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce zalikum wasaqu bihi. Da wannan Allah yake muku wasiya da annabi ta kuma saboda ku zama masu hankali. Idan muka duba wannan abubuwan gaba daya, ayyuka ne da bai kamata a ce sun faru ba daga mai hankali. Na farko shirka. Ya mai hankali zai yi shirka? Me yasa za ka bauta wa wannan Allah? Me yake shi da minna a kanka? Ba shi ya halicce ka ba, ba yi da ikon zare ranka, baya azarta ka, numfashi ɗaya baya taimaka maka da shi, ba abin da ya maka, shi ma ba abin da ya maka shi ballantana ya maka. To me yasa za ka bauta mishi? Ai wannan rashin hankali ne. Shi yasa Allah ya ce su dabbobi ne masu shirka, sun ma fi dabbobi bata. Yau da za ka kawo akuya da kai da kake kiwonta kake sa mata dusa, da wanda baya mata komai, idan kuka shigo tare wurin wazata, wurin mai sa mata dusa saboda tana da hankali. Ko kare ne ana dukan shi a gidansu, amma baya gudu, baya nisantar masu shi, da yaransu zai rika kada dundu yana nuna biyayya. Amma idan ya ga wanda ba ne baya mishi komai, ko bai tsokane shi ba za ka ga yana mishi haushi. To amma shi wannan mutum wai da Allah ya shiga shi mutum, ya bar kuma Allah da ya halicce shi yana bautawa wanda bai halicce shi da bai mishi komai, baya iya kan shi komai. To kaga wannan hauka ne. Haka nan wanda zai kashe ɗan shi wai don tsoron talauci, bayan ba shi yake azarta kan shi ba balle ɗan, wannan ma mahaukaci ne. To haka nan mutumin da zai rika alfasha, ya zama mazinaci na fili da na ɓoye, ya zama ɗan luwaɗi, ko ta zama 'yar maɗigo, ko na makamancin haka, waɗanda Allah ya yi wa mutum saboda zaman shi mai hankali hanya da zai biya buƙatar shi shine ya yi aure ko kuma milkul yamin. Su dabbobi da ba su da hankali su ne aka bar su kara zube, akuya taure ya yi akuya, rago ya yi tunkiya da sauransu. To mutumin da bai bi hanyar shari'a da wurin biyan bukatar shi ma ya zama mahaukaci mara hankali. To haka nan wanda zai zo ya samu mutumin da bai halicce shi bai kashe shi ma ya zama mahaukaci. To shi yasa sai Allah ya ce zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Idan kuka bi waɗannan wasiyoyin za ku yi hankali, za ku nisanci dabbanci. A wannan sai ya kare da hankali, a na gaba sai ya kare da wato tazakkaru, a na ƙarshe sai ƙare da tattakuna, wanda dukkansu suna tafiya ne bayan daya. Bayan ka zama mai hankali ne, wa'azi zai maka amfani ka wa'aztu, sannan idan wa'azi ya maka amfani ka wa'aztu ne za ka samu kariya da takawa. Wannan kenan za mu kuma tsaya a kan wannan ayar, sai Allah ya kai mu gobe za mu dora da sauran ayoyi biyu. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, ba mu iko aiki da shi. Abinda muka yi kurakurai Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon fahimta su kuma ya ba mu ikon gyara su. Allah ta'ala a'lam.